Ya yi daraja fa. Duk abin da muka sa a kasuwa sai ya yi daraja. Shi yasa na gaya ma filin nan na san ya daraja ko da baka gaya mun ba. Alƙur'an dole ma ya daraja. Alajin Allah, alajin Fulani. dan ruwa nake so a taimaka mun dan kama ruwa. To Fulani ga ruwan da yana amma dai ruwan ba shi da yawa sosai. Saboda ka san lokacin azari ya gabato. Yabba. Ya wuya ai ba matsala ya wuya. Sallar azari yanzu nan. Kake ya tsaye fa, kai ya tsugu. Ai na ga kaman Kai. Sai kaga dan jeji. Kaga Fulani wai gidana zai shiga. Sannan ya je ga iyali na kenan. ai ba ni gani. Iyali na yake son ya je ya gani. Dan kwalo ba ka. Duk sanda muka sa kayan mu a kasuwa ba na jin su. Yawwa alaji wallahi ke na ji ciki na. Aradu Allah na gida halin ku halin nan da ne alajin Allah ina yi ke na ji ciki na yayi. Fulani ya na duka baka ta ubutar ba ko dai ba yankin bane. Ya wuje ai da naji ka ce babu ruwan a ciki. Kawai da naje shi na wulwula shi na jujjuya shi a ciki. Ya alajin Allah. Ka wulwula shi? Ya. Wujja ai da na kai abin da yace ba. Ko ɗauru ne kai sarki ne barin ta kwana a ciki yau sai ka ci ubanka. Kai mai gadi. Ya wujja ai hakuri ya. Mai gadi. Wulwula shi ne a Ya wuce ubansa ba ga mishi.